da kamar ni a ce wannan yarinyar ba ta tsura akan wannan garan duk garin nan waye bai san yadda nake wanka ba kai hakuri ka san kawa ta ce sai a hankali wai me shawara ka ma wai sai me shawara ka ai shawara ne kai ka dace kai ya ki akan soyayyar ka wallahi Allah in dai kun san za ku yi iskanci a gari duk farko waye idan ku ba za ku yi ba to kar ku farko waye Haduwar Bazata kamfanin AA kabuka suke gabatar da wannan aitaccen shiri mai suna Haduwar Bazata lafiya shiga na kira mu to na gode tai yayi akai na ganki haka ba dan uwa bane ba dan uwan ba me kuma dan uwan ban yayi miki ya kai da gobe lallabi da hadda ne mun yi da kai a garin da Haduwar Bazata Tiofi Time Jim Edited Yusuf Habib MP Story and Screenplay by Abdul Intelligent Haduwar Bazata Kana ga yarinyar ne tana da sokin ka idan ka je kace kana son ta amma ba soyayya za ku yi tsakanin da Allah ba gaskiya mu a dan mataki a kansa gaskiya wallahi gaba daya biya ta kura mana wallahi yaro Executive Producer Alleged TYC Producer Suraj Haruna Babeji Assist directed by Imam Brata. Hey, ni ma na dan jin maka buga wallahi ni ma na alfazaji dan gurin wannan kai ya sa. Akai aka kawo ta tafiya wani sun ke sai kura tunani ta tsawon jaki wallahi. Aka ba mai da fada baya. Kai ko da wani mace amana a cikin ku ne. Kai kin banza wallahi kai kauke ko da kai. Ka san da bade da kai duk tare muke da barab ne a tare muka ta so. Dala kai ka ji. Ni barkin da muke da iskar ta gari ne da kai. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa in burin ni da zuwa. Eh. Kada ma cewa idan mun zo mu rufa da fama da su ba. La, ka dan mala. Wai me yasa ne na ga maka magana? Masin gaba dai kana razana. Ke kuma me yasa ke yawan soyayya? Hakika soyayya wata halitta ce wacce Allah yake yi ta a cikin ruhin masu. So kadai shi kan iya canja mutum daga cikin wani mummunan hali. Hakan yasa na zubar da dukkan makaman ya. Haduwar Bazata. Ya kunshi fadakarwa, nishadantarwa, ilimantarwa. Kai me kake anan? Wane ka ban nan gurin dan fara ka gudu? Asha kallo lafiya.